ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادواء ونمسلاتي من البركة مسلاتي كيرو أنن تكنغرن كسنا أولاً سافيا تلا ربا يو شاء أكو قوة جماد الأولى هجر النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبو آيال أليه لتلاتين دشدا واندكم ايك ديدي دا هدو قوة أكو ميلادية تا دبو بيو دشابير أولاً majalisi wanda muke sharhin littafin nan mai suna Hisnul Muslim wanda ya kunshi addu'o'i da zikiri na Annabi sallallahu alaihi wa sallam a munasabobi daban-daban, kuma wanda shine darasin mu na 21 a cikin wannan littafi. Zamu tashi akan al-azkar ba'da salam, haka ne, al-azkar ba'da salam min as-salah. Astaghfirullah ثلاثا، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ولا شيء ذكري نفرقو وندم يسلى كي باين يا جم سلى ونن ذكري لذي أنبتا ونن بابي سنا العلاقة ذكرين دم تني كي باين سلما باين منجي أبو ودا دم سلى سلما يكسن شينا فدا kafin sallama bayan ya gama tahiyya. To akwai al-azkar da yake yi bayan yayi sallama. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, ta rawaito mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana la yaq'udu illa bi miqdari ma yaqulu Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan yayi sallama baya zama a inda yake ko a yanayin da yake face gurgurdan abinda zai ce Allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. A hadisin Ummu Salama wanda yana cikin sahihain, yana cikin Sahih Bukhari, take cewa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam idza sallama min salatihi la yaq'udu makanahu illa yasiran. Tace annabi sallallahu alaihi wa sallam idan yayi sallama to baya zama a gurin da yayi salla illa yasiran, sai dan lokaci kankani. To wannan lokaci kankani shine wanda hadisin Aisha da wannan hadisin da yake gaban mu shine hadisin Thauban مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حديث ثوبان wanda shi bayana cikin Sahih Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama sallah yakan ce astaghfirullah, wato istaghfara thalathan, istaghfara thalathan, yana yin istighfari sau uku. Haka yake a cikin riwayar an tambayi al-Auza'i wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin كيف الاستغفار يا استغفار يكي شيني سيجي انا تشوا استغفر الله استغفر الله استغفر الله حسوكو wannan sai fassara mana menene ake nufi da istighfari sau uku. Shine استغفر الله استغفر الله استغفر الله sannan sai yace Allahumma anta as-salam wa minka as-salam, ya Allah kai ne as-salam kuma wa minka as-salam, daga wajenka aminci yake tahowa. Tabarakta ya zal jalali wal ikram, tabarakta albarkatunka sun yawaita, ko albarkatun sunayenka sun yawaita. Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abucin girma da karamci.
wannan shine farkon abinda mai sallah yake fada yayin da ya sallama kafin yayi komai abinda zai fada kuma sannan yana fadar wannan kafin idan liman ne kafin ya juya liman in yayi sallama yana fuskantar alƙibla to kafin ya juyo ya kalli mamu ko ya juya ya sa mamu a hannunsa na dama alƙibla a hannunsa na hagu to kafin yayi wannan juyawar to sai ya fadi wannan saboda haka shine farkon abin da ake fada na zikiri bayan an gama sallama kafin ka fadi komai da ka gama sallama kafin ka canza guri ko ka juya idan kai liman ne to sai ka ce astaghfirullah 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 sanna allahumma anta as-salam wa minka as-salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram a wasu ruwayoyin tabarakta dhal jalali wal ikram babu ya din haka duk wanda ka fada daidai ne tabarakta ya dhal jalali wal ikram za mu ga wannan zikirin ya kunshi neman gafara ya kunshi neman gafara wanda yake nuna maka cewa ana son duk aikin da kai na ibada na bautar Allah to kada ka rika tinkaho da wannan aikin ko ka rika jin a ranka cewa eh lalle kai kayi wa Allah bauta ko kai kana tsammanin yanzu ka kai wani matsayi da watakila kake ganin komai ka zo da shi zanzan babu bashin komai akan ka ka gama komai wannan kuskure ne ba karami ba a shari'a duk abinda kai aka kai na ibada to ka nemi Allah ta'ala ya karba ya gafarta maka abinda kai na kasawa na gajiyawa a cikin aikin ka domin duk yadda bawa ya kai wajen ya bautawa Allah to babu shakka idan ya kwatanta ni'imomin da Allah ta'ala ya yi masa da baiwar da ya yi masa da bashi da yake yi ba kakkamtawa zai gane cewa shi ibadarsa ba ta kai bakin komai take ba kuma tana yiwa a cikin ibadar din ma da yayi akwai a samu wasu kurakurai wanda shi bai san yayi su ba ashe akwai bukatar ya nemi Allah ya gafarta masa ya yafe masa abinda yayi na kazawa ko na kasawa ko na kurakurai wanda ya sani da ba wanda bai sani ba shi yasa Allah ta'ala ya gaya wa mahajjata fa idza afattu min arafatin fastaghfirullaha inda al-mash'aril haram fastaghfiruhu wa dhkurullaha inda wastazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin ubangiji ta'ala ya ce wa mahajjata yayin da suka wa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra idan kun kangaro daga arfa kun sauko daga arfa an je an gama tsayo abinan tsayuwa arfa da addu'o'in duk da za a yi an gama sa rai da abinda duk ake sa tsammanin za a samu na gafara da rahama da karbuwa daga wajen ubangiji Allah ya ce to in kun dawo ku nemi gafarar Allah da kun baro arfa kun gama tsayuwa arfa to kada ku rika jin cewa to ai yanzu duk abinda muka yi a baya Allah ya wanke mana shi don haka ba wani abinda ya rage akan mu sai Allah ya ce ku fastaghfiru kama hada wa astaghfiru kama hadakum ku nemi gafarar Allah ku nemi gafarar sa to haka nan Allah ta'ala yake gaya mana cewa masu tsayuwar dare za su kwana suna tsayuwar dare suna nafilfilu suna salloli amma da asuba ta kawo kai sai kuma su neman gafara kano kalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun sun kwana suna bautar Allah dan lokacin da suka yi bacci a ciki kadan ne amma da zarar asuba ta matso sai kuma su riƙa istighfari suna neman Allah ya gafarta musu wannan kwana da suka yi suna tsayuwar dare bai kwashi bai sa su riƙa jiji da kai ba suna yi wa kansu wani wata mukafa'a ta ba gaira ba dalili saboda haka sai suke neman gafara duba annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ta'ala ya gaya masa cewa bayan duk ya gama abinda zai yi na kira zuwa ga Allah da da'awa zuwa ga Allah mutane sun karɓi addini to ya koma ya ta neman gafarar Allah idza ja'a nasrullahi wal fath
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سيتي فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allah ce idan nasarar Allah ta zo da budi kuma kaga mutane suna shiga addinin Allah kungiya kungiya fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu to ka nemi ga kai tasbihi tare da godiya ubangijinka kuma ka nemi gafararsa kaga Allah ta'ala sai ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa karshen rayuwarsa bayan duk abin da yayi na kira zuwa ga Allah da jihadi da tsayawa wajen tabbatar da addini da shiryar da mutane bayan duk wannan aikin da yayi na alkhairi to ya cika shi rayuwarsa da neman gafara a gurin Allah. To kaga idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallam za a gaya masa haka kaga wane ne kuma zai rika tinkaho yana takama da ibadarsa babu shi wanda kuma yayi haka to bashi da hankali. Saboda haka anan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu yayin da muka gama sallah to bukara jin karaya a zuciyarmu don haka muna bukatar dai Allah da ya gafarta mana. Zaka farkon abin da zaka fara yi bayan kai sallama shine kace astaghfirullah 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 sannan sai kuma kai wannan addu'a ko wannan zikiri Allahumma antas salam wa minkas salam Allahumma antas salam wannan yana daga cikin sunayen Allah assalamu. Saboda haka ka kira Allah ta'ala kai tawassuli da shi da wannan sunan nashi na assalam wato aminci mai aminci wa minkas salam kuma daga wajenka ake samun assalam aminci wato wajenka ake samun assalama min kulli alafat kowace irin cuta kowane irin abin da zai dame ka a rayuwa babu mai iya kutar da kai daga wannan sai Allah saboda mai saboda shine assalam haka shi yake bada salam tabarakta zal jalal wal ikram tabarakta albarkatunka sun yawaita ko albarkatun sunayenka suna da yawa kai ne kake da girma kai kake da daukaka kuma kai kake da baka'i kai kake da dawama ya zal jalali wal ikram ya ma'abocin girma da daukaka wato kai ne kake da girman kadara kake da girman daraja kuma kai ne kake da karamci kake karrama wanda ya cancanci a karrama shi da haka babu mai karramawa sai Allah ta'ala wa man yuhilillahu fama lahu min mukrim wanda duk Allah ya wulakanta shi to babu mai iya darajta shi kuma babu wanda zai daga masa darajarsa ko ya daga masa matsayinsa indai har ya zama wulakantacce a gurin Allah. To da ita ce addu'a ta farko wanda ake son mutum ya yi ko zikiri na farko da ake son mutum ya yi sauran azkar duk da za su biyo baya ba wajibi bane sai an yi tartibin su akan yadda suke ana wato abinda dai ake bukata ka fara da wannan sauran kuma duk yadda suka samu ko ka rattaba su ko ka rattaba su kamar yadda suke ana wannan tartibin da yake anan wato aka kawo wannan zikiri sai wannan ba wai haka sunna tace dole sai an yi a haka ba saboda ka babu wani tartibi muayyani da aka aje illa iyaka dai wanda ka rike daga ciki sai ka fada. نبيو شيني لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد لا إله إلا الله باب أبن بوتاد قسكياسي الله وحده لا شريك له شيكتين باشر أبو كنت علي له الملك وله الحمد mulki nashi ne haka nan godiya ta tabbata gare shi wa huwa ala kulli shay'in qadir shi bisa ga dukkan komai mai iko ne allahumma la mani alima ataita ya allah babu mai bayar da abin da babu mai hana abin da ka bayar wala muti lima mana'ta babu kuma mai bayar da abin da ka hana wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd al wadata ba za ta amfani mai wadata a wajenka ba. Wani hadisi ne na Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Hadisi ne na Mughira ibn Shu'ba wanda Imam Al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito ruwayoyi ta hanyoyi daban-daban ta hanyar Abdul Malik ibn Umair daga Rawat wanda shine marubucin Al-Mughira ibn
ibn Shu'ba yake cewa al-Mughirah ibn Shu'ba ya mini imla'i na rubuta zuwa ga Muawiya cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu dubura kulli salatin maktuba. Annabi yana fada bayan kowace sallah da ya gama ta farilla sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Saboda haka yayi nassanta cewa bayan ya gama sallar annabi sallallahu alaihi wasallam yake fada. Kaga wannan yana mana kalmar dubur ba ko da yaushe take nufin karshen sallah ba, tana nufin bayan an gama sallah ma. Kaga yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu dubura kulli salatin maktuba, yana fada a bayan kowace sallah dubura kulli salatin maktubatin. Saboda haka shi akwai azkar, akwai abinda za a iya yi bayan an gama sallah gaba daya. Kuma kalmar dubur tana zuwa da nufin karshen abu bayan an kammala shi. Shi ma wannan zikiri ne zamu ga ya kunshi wato fawwala al'amari zuwa ga Allah ta'ala bayan tauhidi da kwarzanta shi da yabansa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. La ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wahdahu la sharika lahu, shi ɗaya ne ba shi da abokin tarayya. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, tabbatarwa da Allah ta'ala uluhiyya, cewa shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa, babu wanda ya cancanci bauta sai shi. Yake da sufi na kamala wanda ya cancanci wannan bauta. Wannan yana tabbatar da uluhiyar Ubangiji ta'ala da kadaitakarsa a cikin huluyarsa. Sannan sai aka ƙara cewa wahdahu, shi kadai, wanda wannan shi ba ta'kidi ne. Sannan sai aka ƙara ta'kidu ta'kid har ila aka ce la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, domin wahdahu din yana nufin ba shi da abokin tarayya. Sannan sai aka ƙarawa da cewa la sharika lahu, don wannan nuna maka cewa wato tauhidi wani abu ne wanda dole ka zo da shi zanzan. Shi yasa ake ta karfafa maganar la ilaha illallah, kakka zace akwai wani Allah kuma ba wanda Allah, aka sake cewa wahdahu, aka sake cewa la sharika lahu, wanda duk yana nuna maka wato tauhidi yadda ake buƙatar su kasance ba tare da an hada Allah da kowa ba. Lahul mulku, cikakken mulki nashi ne, shi yake da cikakken mulki. Duk wani mulki da mai mulki yake da shi daga Allah ya samu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, don haka duk wani wanda yake da mulki Allah ne ya bashi, ba a ce babu mai mulki ba, akwai masu mulki. Allah ta'ala ya kira wasu da cewa suna da mulki, ya sifanta su da mulki, kamar yadda sifanta wanda yake ya ja da annabi Ibrahim alayhi salam fi rabbihi Allah ce an atahu Allahu al-mulk, dan Allah ya bashi mulki. Shi kaga akwai wanda Allah yake ba mulki, tu'til mulka man tasha, kana ba mulki ga wanda kaso. To sai dai waye yake da cikakken mulki? Shine Allah ta'ala. Duk wani mulki da mai mulki yake da shi takaitacce ne, mulki ne na wani dan lokaci, na wata al'umma, na wani dan takaitaccen guri. Ba zai yi mulki tun daga samuwarsa ba zuwa ba iyaka. Dole akwai sanda ya samu mulki, akwai kuma sanda mulkin zai fita daga hannunsa. Kaga mulkin sakaitacce ne. Sannan ba zai mallaki kowa da kowa ba, zai mallaki waɗanda Allah ta'ala ya marsa ya mallaka. Saboda haka zai mallaki wata kabila, ko mallaki wata ƙasa, ko wani gari, iya abinda zai mallaka kenan. Sannan baya ga haka, wanda yake mallaka ba zai samu da'asu 100% ba, ba zai iya sarrafa su yadda yake so ba. Sabanin mulkin Allah, biyadihi malakutu kulli shay, kowane abu mulkin sa a hannun Allah ta'ala yake. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abinda yake sama da abinda yake ƙasa duk nashi ne. Saboda haka Allah ta'ala cikakken mulki da ke gare shi tun lokacin da ya halitta wannan halittar, ƙashin mulkin sa take. Shi ya halicce ta, shi yake tafiyar da lamuranta, kuma duk wata halitta bawace ga Allah ta'ala. Sannan kuma mulkin sa baya da ƙarshe. Saboda haka Allah ta'ala shi yake da mulki a duniya, kuma shi yake da mulki a lahira. Malik yawmiddin, shine wanda yake
mai mulki ko maliki yawmiddin, yake da mulki ranar sakamako. Don haka ranar gobe kiyama ce limanil mulkul yau billahi alwahidil qahar, mulki a yau nawaye. Saboda haka Allah ta'ala shi zai kadaita da mulki, yayin da duk wani mai mulki zai gane cewa mulkin sa bai taka kara ya karya ba, bai zama komai ba. Saboda haka yace lahul mulku, don haka al mulku anan yana nufin kamalar mulkin sa, yana nufin alif da lam anan listigraqi listigraqi jinsil mulk, duk wani mulki gaba ɗaya da ka sani, mulkin halitta, mulkin bauta, mulkin sarrafawa, duk yana hannun Allah ta'ala, shi yake da wannan. Walahul hamdu, kuma shi ke da godiya, shi ake godewa, shi ya cancanci a gode masa fil ula wal akhira, wato anan duniya da kuma a lahira. Anan duniya masu gode masa suna gode masa, a lahira ma masu gode masa za su gode masa. Saboda haka shine alhamid, shine wanda ake yabo, shine wanda ake godewa, kuma shine wanda ya cancanci dukkan anwa'ul muhamidi, dukkan anwa'ul muhamid nau'uka na yabo da kirari duk shi ya cancance su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne a bisa dukkan komai, babu wani abu da yake fin karfin kudarar Allah, komai a karkashin kudarar Allah yake, komai Allah na iya masa. To duka wannan in ka kula sana'i ne, yabo ne ga Allah ta'ala da girmama shi, wanda ake so mai zikiri ko mai addu'a yayi. To sannan sai ya ce la Allahumma la mani'a lima ataita, ya Allah babu mai hana abin da ka bayar. Wannan tafwidi ne, mai yadda al'amari ne ka ne gaba ɗaya a hannun Allah. La mani'a lima ataita, abin da ka bayar babu mai hanawa, wato abin da ka yi nufin ka bayar babu wanda ya isa ya hana wannan abun. Hakanan abinda baka yi nufin ka bayar babu wanda zai bada shi. Wala muti lima mana'ta, saboda haka abinda Allah ta'ala ya bayar, to shine abinda duk ka samu Allah ne ya baka, shine mai bayarwa. Koda wani zai zama sila, ya zama sabab, to amma wanda yake mai bayarwa na hakika shine Allah ta'ala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo ganima ya raba, ce anal qasim wallahu al muti, shi ni mai rabawa ne, amma mai bayarwa din shine Allah. To duk da cewa Allah ta'ala shine mai hakikanin mai bayarwa, kuma an umarce mu da mu gode, in aka yi mana abu mu yi godiya. La yashkurillaha man la yashkurun nas, la yashkurullaha man la yashkurun nas, wanda duk baya godewa mutane abinda suka yi masa na alkhairi, to baya godewa Allah. Saboda haka akwai umarni na mu gode. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u wa illam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta tara annakum qad kafa'tumu. Annabi yace idan an muku alheri, wanda duk ya muku alheri, to ku yi masa tukuici. Idan ba ku da abin da ku ba shi tukuici, to ku yi masa addu'a har ku ga cewa eh yanzu ku yi masa tukuicin da ya dace. So an umarce mu, duk da cewa Allah shine mai bayarwa na hakika, duk wani wanda ya baka sila ne shi, Ubangiji ta'ala ya sanya arzikinka ne a hannunsa, ya biyo ta hannunka. Amma wanda ya baka din shi ne Allah, to wannan baya hana. Kuma in an baka wanda ya baka din kuma ka gode masa, shi ne alamar ka gode wa Allah. Ka gode masa, ka yi masa addu'a a kan abin da ya maka na alkhairi. Saboda haka mai bayarwa shine Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Allah ta'ala ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, in Allah ta'ala ya nufe ka da cuta, ya shafe ka da cuta, to babu mai iya yi maka wannan cutar sai shi. Koda kuwa ya umarce ka da ka nemi asbab, ya umarce ka bi bazlil asbab, ka je ka ga likita, ka nemi magani, ka nemi duk abubuwan da za su taimaka maka a shari'ance wanda za ka samu waraka. Amma dai ka ji cewa Allah ta'ala shi ne mai yaye wannan cutar, babu wanda zai yaye ta. Allah ta'ala shi ne Allah huwa tabib, shi ne hakikanin likita, shi likita Allah ta'ala ya ɗaje shi ne sabab. Ya umarce ka kai riko da sabab a cikin al'amura, komai Allah ta'ala ya sanya masa sababi,
ce to waraka Allah ta'ala ya sanya mata sababi ka biyo ta hannun wanda ya san harkar magunguna ya san harkar cututtuka da zai baka magani to in ya baka kuma ka rika jin cewa shi zai baka waraka shi zai saka warki ka rika jin cewa Allahumma anta ash-shafi la shifa illa shifa'uk ka rika jin cewa Allah shine mai warkarwa babu wata warakar babu wata waraka sai ta Allah Nabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi idan nayi rashin lafiya shi Allah shine yake bani lafiya saboda Allah ta'ala shine yake yayi dukkan wata cuta da za ta iya samun bawa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi in kuma ya nufe ka da alkhairi fala radda li fadlihi to babu kuma wanda ya isa ya mayar da farilan Allah ba wanda ya isa Allah ta'ala ya nufe ka da wani abu na alkhairi shi ya hana abin da ya same ka to in kana da tauhidi sai ka rayu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba za ka daga hankalinka ba in kaga ka nemi abu kaza baka samu ba ba kuma za ka yi jiji da kai cewa kai ka samarwa da kanka abu kaza ba yayin da kanka samu ka ji cewa Allah ne ta'ala ya baka ka rika yi ta karun ce inna ma utitu ala ilmin indi ka rika jin cewa kokarinka ne da kujiba kujibarka da kazar-kazar dinka yasa ka samu in kai haka to kai wa Allah butulci ka ji cewa shi ya baka da haka in Allah ta'ala ya saki rahama sababu mai iya rike ta ce la mani alima ataita babu mai hana abin da ka bayar wala muti alima mana'ta babu kuma mai bayar da abin da ka hana don abin da Allah bai ya zanna ka ba to kuma babu wanda ya isa ya tabbatar maka da wannan abin so haka in ka samu Allah ne in ka rasa ma daga Allah ne so haka sai kai hakuri ka dangana ka mai da al'amari ga Allah to kaga wannan shine at-tafwid wa ufawwidu amri ila Allah ce wa ufawwidu amri ila Allah ina bayar da al'amari na ga Allah ta'ala haka al'amarinka ka mai da shi ga Allah ce wala yanfa'u dhal jaddi minka al-jaddu al-jaddu da ake nufi a wannan hadisin shine al-gina wadata an fassara shi da al-mal as-sultan al-gina wadata dukiya duk yana shiga karkashin al-azama girma duk yana shiga karkashin kalmar al-jadd ya duk suna ciki duk wani al-haz duk wani rabo da zaka samu na duniya na dukiya ne ko na mukami ne ko na yaya ne ko na sarauta ne ko na menene ana kiran shi al-haz al-jadd yace wala yanfa'u dhal jadd minka al-jadd al-jadd dhal jadd ma abocin wadata wadata sa ba za ta amfane shi ba wato mai wadata wadatar sa ba za ta amfane shi a gurin Allah ba Allah ta'ala yana cewa la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim ladar da dukiya da ƴaƴa ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo wa Allah biqalbin salim da zuciya wacce take lafiyayya wato zuciya ta tauhidi kuma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa Allah ta'ala ya ce da dukiyoyinku da ƴaƴanku ba su ne za su kusanto da ku zuwa ga Allah ba abinda kuka tara na dukiya da abinda kuka tara na ƴaƴa ba su ne suke kara muku matsayi a gurin Allah ba haka na Allah ta'ala ya ce al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya wal-baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala Allah ta'ala ya ce al-malu wal-banun da dukiya da ƴaƴa zinatul hayatid dunya ado ne na rayuwar duniya kawace ta rayuwar duniya wal-baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban al-baqiyatus salihat sunni ayyuka da mutun yake yi na kirki kamar al-azkar din da ake magana na bayan sallah khairun inda rabbika thawaban wannan shi suka fi al-khairi galada a gurin ubangijinka kuma su ne mafi alkhairin abinda zaka yi guri zaka yi fatan samun ladan su a gurin Allah saboda wadatar mutum ba za ta yi masa komai a gaban Allah ba shi yasa wanda za a bashi littafin sa a hannun sa na hagu ranar gobe kiyama zai rika cewa halaka anni sultaniya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya dukiya ta bata wadace ni ba bata wadatar da ni komai ba halaka anni sultaniya kuma mulki na gaba daya ya bace
na neme shi bat babu shi duk wadanda yake mallaka nake tankaho da cewa mutane da ni mabiya na ne yau banga kowa ba kowa nafsi nafsi kowa ta kansa yake to shine ma'anar wala yanfa'u zal jadd minkal jadd da haka wadatar mai wadata ba za ta amfane shi ba ta amfane ka ba ta amfane mai shi ba a gurin Allah a cikin sahihaini akwai hadisin Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa qumtu ala babil janna fa kana ammatu man dakhalaha al masakin wa ashabul jadd wa ashabul jadd mahbusuna ghayra an ashabin nar qad umiru bihim ko qad umira bihim ila an-nar wa qumtu ala babin nar فإذا عامة من دخلها النساء النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكي تشوانا سيا غقوفر الجنة سيزا مانا يوان تشوانا أن السكة فالش غاسوني مساكين سوني تلكاوا وأن باسودا غاليه الدنيا سوني فرقم واندا سوسك في يواء تشكين الجنة مالا سا غاليه لن سو اكي تزالنتا سو اكي تشوتا هكذا أنجي لاهرا أكزو حسابي sai shi ta kwasan lada ta zuba musu ladan wasu wanda suka cuce su ko kuma idan babu ladan wanda ya cutar ba ya da abinda zai bayar to sai ai ta kwasar kuma laifufukan su ana yabawa su azzaliman to kaga ashe dole talakawa da yawa za su shiga aka zo aljanna a Najeriya suna da yawa saboda aka ce yanzu aka je lahira aka ce za a fanshi mana ai ka san akwai za mu kwashi abubuwa kuma yadda abin yake ko ba ko shi wanda ya cutar bai da ladan da zai baka aka ce to sai a dauke laifinka kai kaza kai ka sai a yaba masa to ai kaga da yawa za a fita saka yau to abin ba an yi an ci bulus bane ba fa a ci abin za ba ko da wani yana cewa zai ja layi a nan duniya za a ja layi amma ka je lahira a je lahira ba layin yana nan ba za ba shi yasa annabi ya ce sai na ga mafi yawancin wanda suka shiga ammatuha al-masakin yawancin wanda suka shiga aljanna da annabi ya ce daga yawancin masu shiga aljanna duk wasu ne marasa galihu talakawa da an fi karfinsu za su yi ta zuwa suna wucewa to ka san sirrin cewa ba wai su suka fi kowa ibada ba ai sirrin shine aka je wajen hisabi nan za a kakkabe musu laifukansu da yawa laifin ya koma kan wasu to saboda haka su sai su ta samu tsira ta shiga aljanna don haka talaka ya kwantar da hankalinsa zai ga sakamakon abinda yake gani wa ashabul jadd mahbusun amma masu wadata kuma gashi can an tsare su basu shiga aljanna ba wai a lokacin saboda basu cancanci aljannan ba a saboda akwai an gama hisabin dukiyarsu an baka kaza lokaci kaza ka tara kaza min aina min aina tasabahu wa fima anfaqahu ina ka same shi kuma ya ka kashe shi to kaga za a dau lokaci saboda haka kai ka zo ba ka da wani abin nan kaya na hisabi ka wuce shi wancan yana da abin da za a yi masa hisabi annabi ya ce sai dai yan wuta su tuna an yi wuta da su su wannan babu magana a tsaye da su an gama su da su sai a tafi wuta sannan ya ce sai na tafi wuta sai na ga mafi yawancin waɗanda za su shiga mata ne waliyazu billah to wannan shine zikiri na biyu da ya ambato mana sai na uku wanda yake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah lahul ni'matu wa lahul fadlu wa lahul thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisina lahud din wa law karihal kafirun to wannan hadisin Abdullahi ibn Zubair ne wanda shi ma yana cikin sai Muslim yana cikin Musnad Imam Ahmad da wasu daga cikin littafin sunna
suna cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai ne, la sharika lahu ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, cikakken mulki nashi ne, haka nan godiya tashi ce, yabo da godiya da kirari duk nashi ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne bisa ga dukkan komai, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, babu wata dabara, babu wani karfi sai ga Allah ta'ala, la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wala na'budu illa iyyah, kuma ba ma bauta ma wani sai shi kadai, lahu ni'matu, ni'ima cikakkiya tashi ce, wa lahu al-fadlu, falala tashi ce, wa lahu al-thana'ul hasan, kyakkyawan yabo ma nashi ne, la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, mukhlisina lahu ad-din, muna masu tsarkake addini gare shi shi kadai, walau karihal kafiruna, koda kafirai ba sa so. Wannan Abdullah ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu ya kasance in ya gama sallah sai ya daga murya ya faɗi wannan kalmomi, ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, har zuwa ƙarshen abin da muka karanta. Abdullah ibn Zubair kuma sai ya ce, wa kana rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuhallilu bihin dubra kulli salah, sai ya ce haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga muryarsa yana fadar wannan a bayan kowace sallah, wato in ya fada karshe sai ya ce haka naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sallah, yuhallilu al-ihlal shine rafu sauti, sai al-ihlal rafu sauti bil dhikri akinifi, saboda yana daga muryarsa yadda na kusa da shi zai ji me yake fada, shi yasa Abdullah ibn Zubair ya kiyaye abinda annabi yake fada. Dan haka in ya gama sallah sai ya fadi wannan zikiri wanda zamu ga dukkan sa ya kunshi wato tabbatarwa da Allah ta'ala, al-iqrar bi uluhiyyati Allah ta'ala, bi wahdaniyyati fi uluhiyyatihi, ya kunshi tabbatarwa da Allah ta'ala uluhiyyarsa, sannan ya kunshi as-sana wal tamjid lillahi ta'ala, yabo da kirari da kwarzanta Allah ta'ala, sannan da ikirarin cewa shine ya cancanci abauta masa shi kadai, kuma komai da komai nashi ne. Yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, lahul mulku, mulki nashi ne shi kadai, wa cikakken mulki nashi ne, wa lahul hamdu, shi yake da godiya da kirari, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne bisa ga dukkan komai, la haula wala quwwata illa billahi, babu dabara, babu wani karfi sai da Allah ta'ala, wannan shi ma tafwidi ne, mai yadda al'amari ne ga Allah, cewa kai dan adam a karan kanka, in aka bakka ba kare abin da zaka yi wa kanka, komai sai da taimakon Allah ta'ala, saboda ka rayuwarka duka ba ta yiwa sai da taimakon Allah, tun daga samar da kai har zuwa raya ka da baka ci da sha da lafiya da motsin da kake yi, ka yi bacci ka tashi lafiya, ka kai ka komo lafiya, duk wannan daga Allah ne, saboda haka shi ba dan ya ga dama ba haka ba za ta samu ba, akwai wasu ka da yawa wanda abinda Allah ya baka kai bai basu ba, saboda haka babu abinda zaka yi da dabarar ka ko da karfin ka sai da tallafawar Ubangiji ta'ala, hatta bauta da zaka kake yi Allah ta'ala shi ya tallafa maka akan wannan bautar taka, shine ya baka shiriya, ya sanar da kai shiriya, kuma ya maka tawfikin karbarta da sa maka ita a cikin zuciya, kuma ya taimake ka bisa ka ci galaba zuciyarka, ka ci galaba akan shedan, ka tsaya da wannan bauta, duk wannan taimakon Allah ne, shi yasa muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu hada batun bauta da kuma batun neman taimako, saboda bautar ba za ta yiwu ba in babu taimakon Allah, kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimakon ka, wato cikin bautar babu wanda zai iya taimaka mana bisa ga mu bauta maka yadda ya cancanta, sai kai ne zaka taimaka mana, kamar yadda Allah ta'ala ce fa'budhu wa tawakkal alai, ka bauta masa ka dogara gare shi, to ka dogara gare shi, wannan dogaro gare shi shine zai taimaka maka bisa ga bautar shi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, gare shi kadai na dogara kuma gare shi nake mayar da al'amari na,
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا دون ما أنا دون ما أنا سدي إياك نعبد وإياك نستعين عليك توكلنا شين إياك نستعين وإليك أنبنا شين إياك نعبد saboda haka bauta da muke yi daga Allah ta'ala taimako ne muka samu daga wajensa haka babu wata dabara babu wani karfi wannan sallar da nayi da abinda nake ambaton Allah da shi bayan sallah don wannan taimako ne daga Allah ba karfi na bane ba dabara ta bane ba iyawa ta ce ta sa na samu ba wannan shine abinda mutum yake fada shine ma'anar tafwidi zuwa kamar da al'amarinka at-tafwidi ila Allah لا إله إلا الله باب أبو بوتار قسكيا سيشي ولا نعبد إلا إياه كما با وندا مكي بوتاوا سيشي راك بوتار دا مكي إيتا تقيت أكنسا دو وانا أبو رسولان شي بوتا بزام يبدم ييشي غوان بسرق الله تعالى راك شي كرين يتشان شانش أنواع الإبادة نأو أكي إبادة نزاهري دا نباتني نكن هارش إنا زوتي أقوان دسكي كن هارشي kowanne da ake yin sa da gabobi shi kadai ne ya cancanci wadannan babu wanda ya cancanci wa wannan sai shi shi kadai duk wannan yana nuna maka muhimmancin tauhidi tauhidul uluhiyya saboda babu abin da zai kubutar da kai gaban Allah face ka je masa da tauhidi wato ka je masa da kadai ta da kadai ta shi da bauta shi kadai ba tare da ka hada wanda shi ba ce lahun ni'matu ni'ima ta shi ce wato ni'ima ta zahiri ni'ima ta zahiri da ta batini duk daga Allah ne wa balakum min ni'matin fa min Allah abinda duk kuke cikin shi na ni'ima duk abinda kuke cikin shi na jin dadi to daga Allah ne ma asabaka min hasanatin fa min Allah abinda duk ya same ka mai kyau na dadi to ka san cewa daga Allah ne babu wani abinda zaka samu na ni'ima ba Allah ne ta'ala ya maka shi ba falala ce ta shi shi yasa yace walahul fadlu kuma falalat ta shi cikin ko wani abu saboda shine zul fadl azim shine ma abocin falala mai girma yake da falala saboda haka abinda ya koyar da mu na bauta gare shi wanda idan muka yi zai mana sakayya ninkin baninkin akan wannan bautar akan wannan ibadar da muka yi sannan zai saka mu da gidan aljanna wanda duk falala ce tafaddul ne daga ubangiji ta'ala ba wai dan abinda muka yi masa na ibada ya sa mun cancanci wannan sakayyar ba duk ibadar da zaka yi ba zaka cancanci abinda ubangiji ta'ala zai maka na sakayya ba don haka shi ubangiji ta'ala yana maka sakayya ne tafaddulan minhu saboda haka babu abinda zaka goranta wa Allah kai masa yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman ba za ka goranta wa Allah musuluncinka ba ko imaninka ko ibadarka ta yi kana Allah ina yi maka kaza ina maka kaza ina maka kaza sai dai shi ya yi maka gorin cewa ya sanar da kai ya shiryar da kai nawa ne suna nan batattu da Allah ta'ala bai ga damar shiryar su ba suna nan a bace amma kai Allah ta'ala ya maka shiriya ya shiryar da kai zuwa ga abin da yake yardarsa ce to kaga ashe kamata yayi ka gode masa kamata yayi ka gode masa shi yasa ɗan aljanna ma in sun shiga aljanna abinda za su yi shine su yi godiya alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan ba ta yiwa mu shiryu zuwa ga haka ba dan Allah ta'ala ya shiryar da mu ba saboda kaga ashe falala ce ubangiji ta'ala ya maka sannan idan mutum ya saba wa Allah ubangiji ya azabta shi wannan kuma adalci ne adalci yayi masa Allah ta'ala baya zaluntar kowa inna Allah la yuzlimu mithqala dharra la yuzlimu an-nasa shay'a Allah baya zaluntar mutane daidai da kwayar zarra Allah baya zaluntar mutane komai kuma rabbuka bidhallamin lil'abid kuma kana Allah liyuzlimuhum walakin kanu anfusuhum yuzlimun baya wa Allah ya zalunci mutum baya zaluntar bayan sa don haka al'amarin ubangiji da hukuncin sa duk adalci ne wata kalimatu rabbika sidqan wa adla saboda haka kalmar ubangijinka ta cika bisa ga adalci haka nan hukuncin sa gaskiya haka nan hukuncin sa ya cika bisa ga adalci ubangiji ta'ala duk abin da ya hukunta ba masa adalci yayi masa wato ya cancance yayi masa haka ba wai yayi masa ne bisa bai cancanta ba saboda haka sai muke roƙon Allah ko da yaushe yayi mana mu'amala da falalarsa ba da adalcinsa ba in zai kama ka da adalcinsa to ba za ka kai labari ba
saboda kai mai gajiyawa ne, ba abin da zaka iya yi na ka biya haƙƙin Allah. To inda a ce Ubangiji Ta'ala zai kama ka akan baka biya haƙƙin sa ba, to kaga ba za ka kai labari ba, saboda ka sai dai maka mu'amala da falalarsa ya baka abin da ma baka cancanta ba, ma'ana ya baka fiye da abin da kai kai lillazina ahsanul husna wa ziyada, yayi maka sakayya fiye da yadda kai kai aiki. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kai aiki lada guda daya an ninka maka shi, an linka maka shi gida goma, an linka maka shi ila 700 da'ifin ila adafin kathira wallahu yudha'ifu liman yasha, an ninka maka shi 700, an ninka maka shi ninkin baninkin ninkin malala gashin tikiya kamar da bauchi kijiwa babu iyaka, sawaka wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, Allah mai lindin kawa ne ga wanda ya ga dama, kuma Allah mai yalwar falala ne, wasi'un wasi'ul fadli wasi'ul magfira, wangiji mai yalwar falala ne, falalarsa ta yalwaci komai, wasi'at rahmati wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai da komai, shi yasa ya ce walahul fadlu walahul thana'ul hasan, yabo wato mai kyau shi ya cancance shi, wato dukkan wasu anwa'ul mahamidi, dukkan wani abu na kirari da za a yi ba Allah, to Ubangiji Allah shi ya fi cancanta da shi da wannan yabo, wato dukkan wani abu mai kyau Allah Ta'ala shi ya fi cancanta da sifanta shi da shi, walahul mathalul a'la, la ilaha illallah mukhlisina lahuddin, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Kaga wannan kalma ta kalmar wato tauhidin nan, kalmar abinnan tahqiqul ilahiyya lillah, ka duba yadda ta maimaito a cikin wannan zikiri sau abinnan, la ilaha illallah da farko aka sake maimaita ta la ilaha illallah, aka sake cewa la na'budu illa iyya, aka sake kuma cewa la ilaha illallah, wanda yake nuna maka girman wannan kalma, wato kannan kalma ba karama ba karaman sha'ani bace, ba karaman al'amari bane, mukhlisina lahuddin, muna masu tsarkake tauhidi ko addini gare ka, wato muna yin addini gare ka ba tare da riya ba, ba tare da wani ya gani ya ba ba, duk abinda muke yi muna yi ne dan kai kadai, walau kare hal kafiruna, koda kafirai ba sa san abinda muke yi na ikhlasi na bautawa Allah shi kadai ba tare da shirka ba, koda kuwa ba sa so. Wannan shi ne zikiri na biyu da aka jiyo annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin sa bayan yayi sallama, to bayan shi kuma sai na hudu shine subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan hadisin Abu Huraira ne wanda ya zo cikin sahih Muslim, hadisin Abu Huraira ne wanda ya zo cikin sahih Muslim, wanda fuska ce guda ɗaya daga cikin fuskokin yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, fuskokin tasbihi da zikiri bayan idar da sallah. Hadisin Abu Huraira ne wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ya mutumin da ya gama sallah ya ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33, ya faɗi subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar sau 33. Wato yadda wannan wajihin na zikiri yake na tasbihi shine ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, haka zai faɗa har sau 33, kaga in ka haɗa ka samu 99 da wangaira da fuskoki daban-daban kamar yadda za mu karanta a cikin wannan bayani. To wannan fuska ta farko kenan, wato zai faɗe su sau uku, wannan zai faɗi subhanallahi walhamdulillahi akbar, ya sake ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, har sai yayi 33. In ka lissafa sai kaga kowanne ya yi shi 33, in ka haɗa za ka ga 99. Sannan kuma sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yasa sai yace fa tilka 99 wa tamamul 100 la ilaha illallah, haka yake a cikin hadisi, ce fa tilka 99 shine jumlar 99 wa tamamul 100 cikon na 100 kuma shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير النبي صلى الله عليه وسلم يتي من قال ذلك دبر كل صلاة غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر وإن دون زي فدو أنم باين قوة سلة قوة سلة إذا يفد هكا النبي يتي غفرت خطاياه ذا أغافر تكرا قرنسا وإن كانت مثل زبد البحر وتزا أغافر تليف فكان سكودا سنكي يوم كمفر كويجي كولا ذا سكي يوم كمفر كويجي za a gafarta musu wato koda zanubansa manya ne sun kai yawan su ya kai ko yawan kunfo kogi to za a gafarta masa to wannan falalar wannan zikiri da sifar sa kamar da zo a cikin hadisin Abu Huraira fuqara'ul muhajirin talakawan muhajiruna su suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri ya rasulullah masu kudi sun tafi da lada ya manzon Allah sun tafi bi darajatul ula da daraja ta daukaka wannan ibul muqim da ni'ima ta da abin nan ta dindindin ce yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasu walahum fadlu min abwalin yahujjuna biha suna sallah kamar yadda muke sallah mun daidaita anan suna azumi kamar yadda muke azumi mun daidaita anan sannan kuma suna da wani saura ragowa na dukiya wato suna da dukiyar da hatta yake da rara suna zuwa su yi hajji da ita suna zuwa su yi umara da ita wayu jahiduna suna jihadi da ita wayu tasaddaquna suna sadaka da ita mu kuma ba mu da wannan kaga anan sun tsere mana saboda haka sun zo suna neman su ma lalle a san yadda za a yi wannan shekiru na maka yadda sahabbai suke da kwadayin aikin alkhairi ba kuma bambanci tsakanin masu kudinsu da talakawansu kowa so yake ga yafi dan uwansa a wajen ibada a wajen aikin alheri mun fi son kowa so yake ga yafi dan uwansa kudi amma su wajen harkar ibada suke so su wuce wannan abinda suka kawo koke ba wai wadannan suna da kudi kawai ba a'a suna yin ibada da su ba sa iya wannan shine matsalar su to shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala وعلمكم شيئا تدركون به من سبقتم من سبقكم وتسبقون به من بعدكم بنا كويا مكو وانا ابو با واند دشيني ذاكو لسكي واند سكا غباتيكو كما واند زاسو باينكو وزاسو كيكو با ولا يكون احد افضل منكم الا من صنع مثل ما صنعتم بابو وانو واند زي زويا فيكو سيدي واند يئرن ابنكو كي قالوا بلا يا رسول الله سكا تي ايمان اي ابن يكامو كينا اكويا منا واند قال تسبحون وتحمدون وتكبرون كوي تسبيه كوي الحمد سبحان الله كوي حمد لله الحمد لله كما كوي كبر خلف كل صلاة 33 باين قوة صلاة 33 تو شيني سو ما بس كدن سي سكا جا هكا سي سكا كامي شيني سكا دا سكا يا رسول الله سنجي كما سو ما سناي zalika fadlullahi yutihi man yasha ku ya kuri wannan falala Allah ce da yake bada ita ga wanda ya so shine Abu Salih yake cewa shine za su ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar hatta yakuna minhunna kullihinna 33 su ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar har a samu 33 a kowane ɗaya daga cikin waɗannan abin da to wannan shine da wajihin zikiri na farko shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah akwai wata ruwaya wadda ta zo daga Abu Huraira ta wata hanya daga Abu Salih ce sabbihu 33 wa yukabbiru 33 wa yahmadu 33 ita ce wanda aka fi sani yayi tasbihi sau 33 subhanallahi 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 har sau 33 sannan kuma yayi kabbara abin nan sau 33 sannan ya hamdala sau 33 wannan duka gaba ɗaya in ka hada shi ne zai zama 99 wannan wata ruwaya ce akwai wata ruwaya da ta zo 10 wanda a cikin sahih al-bukhari take akwai ruwaya a cikin sahih al-bukhari wacce ta zo تسبحون دبر كل صلاة 10 وتحمدون 10 وتكبرون 10 كبر غوما كوي حمد الله غوما بابن التسبيح غوما حمد الله غوما كبر غوما
sannan tamamul mi'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai ruwayar takbira bu'ar abinan 44, akwai ruwayar takbira 44 wato subhanallahi walhamdulillahi subhanallahi subhanallahi sau 33, alhamdulillah alhamdulillah sau 33, sannan Allahu akbar Allahu akbar sau 34, kaga in ka hada 100 kenan. Akwai ruwayar da tazo wato 11 a cikin sahih Muslim cewa 11, wannan ruwayar tana da rauni. A zahiri akwai Wahabi da Suhail ibn Abi Salih, dan shi Suhail shine ya fahimci da yaji 33, sai ya fahimci cewa 33 kowanne 11, saboda haka sai ya fassara hadisin da haka. Saboda haka ruwaya da tazo da 11 wannan ruwaya ce wanda akwai kuskure a zahirinta, saboda duk wanda suka rawaito hadisin daga Abu Salih Zakawanu Samman ba su kawo shi da wannan sigar ba, sun kashi da sigar kowace 33 ko kuma kabbara 34 ko kuma 33 a cikin shirin dari da la ilaha illallah. Wannan shine sigar ruwayar da yawa daga cikin daliban Abu Salih da suka rubuta hadisin. Ɗansa Suhail wanda shi yana da ra'ayin matsala kaɗan a wajen hifzinsa, shi yasa Imam al-Bukhari bai fidda hadisinsa ba. To shine sai ya fassara, ya fahimci kamar 11 za a yi kowace, kamar 33 ɗin na duka ne. To sai wannan fassara, saboda haka wannan fassarar a kuskure ce. Akwai nau'i na 6 wanda shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 25, alhamdulillah 25, alhamdulillah subhanallah 25, alhamdulillah 25, la ilaha illallah 25, allahu akbar 25, kaga in ka hada wannan ya baka. To sunna shine mutum ya nawa, wato yayi wannan a wannan lokaci, yayi wannan a wannan lokaci, ba wai a zama ɗaya yayi wannan ba. Wani lokaci yayi wannan fuska, wani lokaci yayi ɗaya fuska, wannan ita ce sunna. Kuma mutumin da ba zai iya yi duka ba, to yana yayi wani bangare na shi ya fi yaki gaba ɗaya, wanda ba zai iya yi gaba ɗaya ba, to yayi bangare na shi. Gashi nan 10-10 ya zo a cikin Bukhari, 10-10, to ya fi yaki gaba ɗaya ma. Sannan kuma zai yi shi da ɗan yatsunsa ya fi, in yayi da ɗan yatsunsa ya fi. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya tudu habi yaminihi, ya kira tasbihi bi yamini, yana yin sa da hannunsa na dama, kuma da hannunsa na dama, da hannunsa na dama maimakon hannayen biyu duka gaba daya. Wannan su ne tasbihai da suka zo, wanda su ma ana yin su cikin dubura kulli salah, lokaci ya yi za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.